Allahu akbar uban galadima mai duniya. Ai na san dole a yo sammako. Wallahi na san dole a yo sammako saboda irin munin al'amarin da ya faru. Allah shi taimake ka. Ya masu jiki. Ha masu jiki to alhamdulillah. Shi dai Aliyu ɗan gaske. To ita dai matar ta sai za ta fara ta kaba. In Allah ya yarda. Ban gane ba me kake nufi? Ka dai yiwa ake wata kaba in ba mamaci ba. To ka ce kawai ya rasu mana kawai. To ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. That means my son is dead. Shi kuma yaron fa. An ce kamar ya mutu fa umma. Ke Bintalo, ki tabbatar da abin da kike faɗa? Na gani. Ni ma na ga hoton da ranka daɗe. Wallahi babu hannuna a ciki. Shi yasa ma na kira ka don in tabbatar maka. Dan na san tabbas watakila za ka zargi ni. Sumayya, kina ganin tashin hankali a rayuwarki. Daga wannan sai wannan. Duk mijin da kika aura sai kin gamu da ibtila'i a gidansa. Oh my God. Sassauci maganin su da inganci a cibiyar sassauci babban daktan yana kula da duk jama'an nan. Sassauci maganin su da inganci. Sassauci wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin? Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fitakunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka. Sai kuma wanne? Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata. Su ma idan muka haɗa musu magani, za su samu lafiya, bi iznillah. Sassauci wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa? Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya. Sassauci wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara? Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah. Sassauci muna buƙatar mu san guraren da ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku. Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'annan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin. Sassauci akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba? Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah. Sassauci mun gode. Masha Allah. Masha Allah. Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu alhamdulillah.